DPO ba yadda za ku biya mu cewa har yanzu ba ku samu matan da ba yadda za ku biya mu har yanzu ba ku samu matan da ba na san suna gari ne ko ba ku san mu ne su ko sai na kuma ba mu kai da za ku yi aikin ku ba Shali. Poison, you fuck up. You pour my hand. Why you go talk to police now? Yeah, could you saw me the poison? Me, I don't trust this poison at all. I don't like the guy. I should do the poison. No, I don't want to scan us. Na ji cewa kan bi gwamnatin jami'an tsaro, amma na tabbatar cewa ba ku san cewa taken ku mu sani ba, amma a shirye na zo da ku. Fear not, for we are with you. Do whatever please in this campus. The mother angel own the campus. Duk wanda ya ci tuwo da mu, miya ya sha, bai fara ba. Zan sa a yi detaining na kuma kisan da cewa in har EFCC sun ji wannan maganar na kisan da cewa ke za a zo a kama ki. Zan kashe yaran. He's tensed, puzzled and confused over everything. Mutanen da kuke turawa a kashe su. Kuma kar ku manta ta. Za ku je ku haɗu da su a lahira. Kin manta a sanadiyar shi bane tafi prison ko? Ya zama dole ki biya jiyan mutane na uku da kashe. Zai yi ba wanda ka janye kawai. Kina da hankali kuwa? Ibrahim da aka ce in kashe shi ne kike ce min shi kike son ki aura? Daga wannan mutanen sun fi ni kuɗi, sun fi ni sanin al'umma ma ka baki ɗaya baba. Ko ki ban kuɗi na har ma da wayata ko kuma ki fi ganga da kwaye. Ka daga yau ka bar duk wata ƴa mace da take zaman kanta. Wireless Productions Nigeria Limited returns with Sai na kashe ta sabon rikici. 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 Ni ba na buƙatar wani dukiya ki ko wani abu da kike so. Ke nake so, zuciyata ke take so. His mission is to take revenge. Their mission is to kill him and wipe off all traces. The police wants to get rid of him. Hired assassin want to finish him off. He has no way to escape. Sai na kashe ta sabon rikici. He has no way to escape. Sai na kashe ta sabon rikici. Baka da tantama. Ni matar ka ce. Sai na kashe ta sabon rikici. Executive producer YMS Family. Producer Shamsuddin Tahir Al-Aswad. Assistant director Bashir Nabai. Sai na kashe ta sabon rikici. Sai na kashe ta sabon rikici. Story screenplay and directed by Ibrahim Muhammad. Black Tiger. Sai na kashe ta sabon rikici. Sai na kashe ta sabon rikici. Coming soon. Ina gadara da manyan mutane
kuna shiga motoci masu tsada, kuna sa kaya masu tsada, kuna kashe wanda kuka so. Ran ɗana daidai yake da 'yan sanda 20 a garin nan. Ku shiga gari, ba na so in ji wani ɗan sanda ya kwana da rai a garin nan. Ko namiji ko tsoho ko yaro. The only person you're destined to become is the person you decide to be. YMS Productions Nigeria Limited presents Company, The Outlaw Squad. Wannan kakin naka me wannan? Dan haram bai taɓa auren darham. Garin nan ba wanda bai san kai dan karo ba. Ka ga faɗan abin da za ka faɗa. Sai wa dan tsohuwar kamila ne kai hakuri. A yanayin da ake ciki yanzu mun kama ku ne a gidan karuwai. Kowa yake so ya banci kanshi zai ba da naira 1000. Doorkeepers turned slow breaker. He's a terror that never ceases to terrorize the city. He kills, mimes, and destroys. Company, The Outlaw Squad. Company, The Outlaw Squad. Aikin ɗan sanda sai wanda ya jajirce. Aikin ɗan sanda sai mai kwazo. Ba rago a cikin ɗan sanda. Wato shi ɗan sanda da ɗan gari kan ci gari. Abin shi zai tashi. Zai dawo. Da rike ne. Kamar gishirin andur ne. Kana zuba mai ruwa zai fita. Daga ba sai ka ga ya sace. Sabon ɗan sanda. To ko ka kashe ni ko a daɗe ko mu jima za ka je inda na je. He never stops, never hesitates, never compromises, never retreats, never surrenders. He never values human lives. Money, drugs, and God are all he values. Company, The Outlaw Squad. We will make sure you bring your victory dead or alive. Sorted by the law, was also wanted by him. Who can cast over who? The lawbreakers or the lawkeepers? Company, The Outlaw Squad. Kun kama su kuma Story, Aminu Akej. Screenplay, Ahmed Garba Shehu, Abubakar Abdullahi, and Aminu Akej. Executive producer, YMS Family. Producer, Shamsuddin Tahir Alaswag. Assistant director, Mansur Khan Abdullahi. Company, directed by the specialist, Aminu Kabiru Garba Akej. Na dasa bomb din amma akwai yara a ciki. Ka tsaye masu duka. Ko an kisa kai ba wani abu bane a wajen Company, coming soon. Abunda nake so ka yi mini, ku je wurin ku tarwatsar da zaben nan. Wannan akwatin nan shi nake so ku ɗauka. Hono. Hono. Ina jinka. Hono. Ina jinka. Idan ba dun kai ba hono, ba wanda za mu karɓa sallaman shi a nan. Haka Abubakar da Luka. Aikin da muka cika musu har yau ba karasa mana balance ba. Yanzu hono ka zo haka kawai. Ba wani abun da ka kama gayu. Ni ai bana wasa ai. Na san me ya kamata da abun da bai kamata ba. Na kalla yaran kama duk abubuwan su ya kare. Yanzu wannan ina so. Kaga in kuɗi ne. Kana gan su? Wannan ma kaɗan kuka gani. In ku saya irin wannan abun na kun nan. Ku sha. Ko ai announcing result nan. A ce yau
His Excellency bai ci ba, ina da mata dubu dubai da za mu taru mu yi zanga-zanga sai an warsar da zaɓen nan giya. Ina jin daɗin ki don na san cin zaɓen nan kan mun gama. Ina son ki. Kuma ni daga wannan ki hau mai shi. Na gode hajiya, duk wannan abun na mashin. Ka ba su kuɗi nan, kuɗi ka ne? Me yasa kake ni haka? Na ba ku kuɗi na ce ku ba su mana. Hajiya ki zo mu tafi, ka ba su kuɗi nan, kuɗi na ne na gyama ba na. To. Shebi you want banger to banger, Baba. Oh boy, Baba, Baba. You can never top on spinal, Baba. Never top on bad, Baba. Aye timo wa, o say, Baba. Mama timo, go de jalaye, Baba. Oh yeah, wait for the moolah, Baba. I say wait for the Baba. Oh yeah, let me see you. Come, let's calculate, Baba. How much you get, how much you pay, Baba. I want a need for what you heard, Baba. I want a need for what you need, Baba. That may be intellectual. Oh, Little black boy born in the 80s, started with reggae and blues and it was crazy. Having big dreams of driving Mercedes, never knew that hip hop will eventually save me. Even the ranks were numerous, shot call big Nas, maybe bust a bus. Walking in the light, but invoking the spirit. Little by little, the confidence grew. Now we spit up the dome and we do without limits. Hip hop just to call me like a diligent servant. I responded. Now I'm blinded to any other cottage job. I'll be doing this eternally cause we're bonded. Making beats with a cool Kim Pot productions. Now we're keeping it high, and if you can't cope, then you better just show. Maybe I just know this rap is impressing me rarely. We've been doing it before the mobile phones or the internet. Now the fake rap rappers be ruining out the whackness, spilling to our continent. Damn. doing it. We've been doing Through it. the eye of the storm, before the new wasn't known. Cause forever we're young, still gonna be here for long. We've been doing it. For the pain, we surviving the winds of change. Take you back to the golden age. Hip-hop wise, I'ma play the sage. When it comes to the flow, I'ma flip the page. Stand on the stage till the mic ablaze. When I walk it on talk, I'm wrong with them cats. Stay on the grind and no time to relax. Chasing the dough, trying to make me a stack. Tossing the drink, keep my brain on track. Make it real short, I'm a game man whack. Sparking the torch to the flame from the back. Blazing the trail and you know it's a fact. It's a rap on the real with a mask with them cats. Clearing the air when I set it straight. Ain't got time for the mascapades. Bridget, I'm going to the depot to sign some of the stuff. So if large woman comes, I'll be going back soon. Nothing but wait for the drop. Me and Ground Zero be holding the spot. Came a long way, now we're keeping it alive. Make these riders run fast like it's part of the cops. Keeping it tight, just the emphasis. Y'all better find where the exit is. Traveling course the parenthesis. I'm no joke, careful who you messing with. All the crap you call rap ain't nothing but trap. All of my senses pulling me back. We've been doing Through the eye of the storm, before the new day was young, still gonna be here for long. We've been doing it. Here's a cure for the pain. My brain going the same, more shot, that's nothing but lame. Coming up with all type of nonsense to the game. Them the nice and all that. Still tight, make it harder to beat. Lullaby rap, only rock with the sleep. What's the rule of a dumb, overcoming defeat. On the beat like police, make them run like a thief. You wanted to be better than the rest. Spit rhymes like spark flames and change the thoughts. You're into be smarter, not stupid. Larger with the music, now the whole game is changing course. We forever choose to refuse that. Definitely not present to amuse wax. On the ground where you use that. Giving the popping and dropping bodies like the shoe gas. Automatically up for any challenges, can't you see? I've never been a fan of the industry.
do it for the love or the chemistry. Whenever we grab the microphone, it's a killing spree. At any point, never was a smooth ride. If I could do it in the next life, I'ma do it twice. For real, continuing firing, never retiring. Triumph Zero, Big Show, we've been doing it. Yeah. We've been doing it. Through the eye of the storm, before the new day was on, we've been doing it. When the war was known, but now those days are gone, we've been doing it. Cause forever we're young, still gonna be here for long. We've been doing it. Here's a cure for the pain, we survive in the wind. We've been doing it. Through the eye of the storm, before the new day was born, we've been doing it. When music was known, but now those days are gone. We've been pain, we survive in the wind of change. Yeah. We survive in the winds of change. We survive in the winds of change. Hip hop is life. We gon' be here now and forever. Zero diction. Sahara. When triumph. We've been doing it. Hold up, it's Ricky Love in the flesh. Hold up, homie, you gotta know yourself. Hold up, gotta believe in yourself, cause nobody believe in you till you believe in yourself. Hold up, it's Ricky Love in the flesh. Hold up, homie, you gotta know yourself. Hold up, gotta believe in yourself, cause nobody believe in you till you believe in yourself. Already the truth, that's what the news like. Assalamu alaikum. Yawa. Uwar gida. Na'am mai gida. To. An iso ba? Allah ya kawo mu lafiya. Allah bun godiya mai gida. San da dawa. An da lafiya. Sani. Mai gida san da dawa. Na yi. Lafiya kalau. Ya rana. An da lafiya. An da lafiya. San da dawa mai gida. Sannu. Ranar yau nan ya yi zafi sai hankali mai gida ranar yau ka. Fauziya? Mai gida Fauziya kuma ka manta ba ta je makaranta ba? A'a, ni kan uwar gida so nawa na gaya miki cewa ni ban na so ta je makaranta. Fi sabilillahi ki duba karfe nawa ne yanzu. Mai gida karfe nawa amkan ba kasan suna shirin jarabawa.
Very soon she will soon be back. Keep quiet. Is it not an opportunity for my daughter to meet a male friends at school? What kind of opportunity? Ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Ba na son ya ta tafi makaranta. Kana surutu ma ga ta zo. Fauziya, daga ina kike zuwa? Ba na ga miki ba na so ki sake zuwa makaranta ba. Shiga daki ki cire uniform nan ki kawo zan buga masa wuta yau nan. Haba mai gida kai a hankali mana. Ya tace. Ni ya tace. Ya tace. Ha. Duk abun da na fada gidan nan ya zo nan. Ya zo na ka ni ba matanka bane ita bayaniya na bane mai gida. Ya kana magana haka. Gari ma na je. Mai Jimilla ya tura na je. Mai gida how all is well. Bayan muna magana kina so yariyan ki ta je makaranta sannan kina so komai yayi well. Ya komai zai yi well. Ku mata yayin garin nan kuka ce ƴaƴan ku tun je makaranta su dawo mana karfe 7:30. Ko ba haka ba? Munafukai mata kawai. Ke ma munafukai. Allah baka hankuri mai gida don nayi tambaya kawai zaka kama zagi na mai gida. To bari in giya maka da kaki da ko ka so a gidan nan mai gida. Ina nan tare da kai a gidan nan. ƴata za ta yi makaranta. In aure kake so ƴata ba za ta aure ba ni da kai a gidan nan. Fauziya wanke ni fanki zaki je makaranta gobe. Fauziya. He's my classmate. Abun da nake fada yau ya nuna ko ba haka ba Fauziya? Ba gashi nan ba? Uwarki tana goya miki baya. Gashi nan yau. Malam. Bob Marley sun tashi a gidanku ne? Kanka wane gidan wiwi? Ba masu haske a angonku ne? Wato ka zo ku bata min yata. Ko? To kai dauki kayanka kai tafiyanka kar ka sake zuwan gidana. Kana ji na? Wa billahi lazi wa illa ila wa in na sake kama ka a kofan gidana. To ina ga mai raba ni da kai yana hanyar zuwa to. Ke kuma Fauziya? Ka bari kofan gida. Fauziya? Waya shiga ciki don ubanki. Shiga gidan ubanki. Sai kin kalla me zan miki yau. Da ma uwarki tana goya miki baya. To yau karyanta ya kare ita ma. Za ki gani. Fauziya, menene wannan jikin? Ba na hana ke magana makaranta ba Fauziya? Ko ban hana ke ba? To tukunan kulle ido nan sake bude, ki je ki cire munafukin kayan nan. Haba mai gida. Cire me kuma? Mai gida. Me ya faru da wannan uniform mai gida kace ta cire? Yata, uwar gida bari in gabi. Yata ba za ta yi makaranta ba. Za ta je ta yi tallan sobo. Ya fi mini. Akan yata ta je ta yi makaranta, ta dawo mini gida kamar yar malam Garba da ta je makaranta ta kawo certificate na ciki. Ko ba haka? To yata za ta yi tallan kunun zaki. Ta sadda mangoro ko lemu ko wasu abubuwa ya fi mini. Yanzu in kika suba duba nonon yarki da naki. Ni ina kallon naki ma ya fi nata ne ko nata ne ya fi naki. Shiga ciki ki cire munafukin kayan nan. Megida, what's wrong with her breast? She's just 15 years and you're talking about her breast. Megida, in Allah ya da idan ina nan da rai, ciki ba zai zama ajalin Fauziya ba. Kuma idan ina nan da rai, ƴata ba za ta yi talla kan layi ba. Nan ne, auren me Megida? Ka bar yana ta makaranta kana maganar talla? Haba Megida, ka zo da ka sake tunani. Nan ne. Megida, what's wrong with her breast? She's just 15 years. To ba za ta yi ba. Ba za ta je makaranta ba kuma dole za ta yi talla. Ta yi aure kuma. Shiga ki cire. Naji, na yau kan ya wuce gobe ba zai sake faruwa ba. Je ki shiga. Wannan munafukan mata. Ai kai. Da na sani ma kawai dai ajali ne kawai ko ma iyayen mu na dama sun ce karkai na ce ina so to ba yadda na iya kawai ni. Salamu alaikum. Yawwa, babban bakuwa. Malama salama. Maraba,
Malama Helen. Iso barin shi mu da mana taburma. Babban ba kuwa gidan yau. Sanda zuwa malama. Yawa. Kai malama. Lafiya yau a gidan mu haka? Lafiya kalau. Sanda zuwa. Yawa. Kai. Ko da fa da zuwa. Malama Salamatu. Na'am. Garin nan ya karbe ki, ya looking good. Wow, thank you. You're not looking bad to Malama Helen. Is that so? Yes, sir. Thank you. You're welcome. Fozia, how are you? I've not been seeing Fozia in school. Fozia, get your auntie water, please. Okay. Malama Salamatu. Na'am. I've not been seeing Fozia in school. Hope all is well. How could all be well? Me gidana shi ya biya dage. Fauziya ba za ta je makaranta ba sai aure. You know, Fauziya is academically sound. I know. But the problem is my husband, Malama Helen. Me gidana shi damuwan shi Fauziya ta yi aure, damuwa na Fauziya ta yi makaranta. Aure kuma? Aure? Haba dai. A zamanin nan da ake so yara mata su je su koya karatun boko? No, your husband should have a routine. Baki san aure da yara mata irin su shekarun su Fauziya shi ke kawo ciwon yoyon fitsari a mata ba? Wato vascular vaginal fistula BVF? Malama Helena zai sani. Ki shiga asibiti nan ki duba yara kankananan da ba su kai aure ba. Aka tillisa su suka yi auren dole. Yau su ne suna ta yoyon fitsari garin aifuwa. Yau yana so wannan abun ya faru da ni ma Fauziya? Haba. Thank you Fauziya. Thank you. Gaskiya kan malama. Haka nike faman giya. You this teacher. You always come to my house and spoil my wife and my daughter. Malam Sani, you are welcome. You are not fighting. So you don't want us to fight, but you always come my house, kina encouraging matana da yata, ko ba haka ba? Akan maganar makaranta, kina koya musu maganar yoyon fisari, to bari in gaya miki. Kina ji na ko? Ina gaya miki, yata ta yi aure, yata za ta yi aure, ki daina zuwan gidan nan, uwar gida, gashi ki sa ta wuce. Malama Helen, kin ga abin da nake fama da shi a gidan nan ko? Malama Salamatu. Sai a hankali. Sai a hankali. Uwar gida na ce ki sa ta hanya, da bar min gidana, da bar min gidana. Malama Salamatu. Good morning, Auntie. Fauziya, how are you? I'm fine. Are you just coming? Yes. Why are you late? My mother is sick. Oh, so sorry. What's wrong with her? She's suffering from malaria. Oh, malaria. Are you people sleeping under treated mosquito net? If you should go back home, you should inform your mom that she should go to any primary health care close by and get treated mosquito net. Okay. And Auntie, are we going to buy it or they are going to give us free? It's for free. Okay. They will give you for free. Auntie, I have something that I want to discuss with you. Oh, Fauziya, what is it this time? It's about my father. Your father again? Yes. Okay. What is it? You want us to discuss now? No.
Okay. You come and meet me in the staff room tomorrow by 12. Have you done my assignment? Yes. Okay. I'll come and see it later. Hey, Fauzi, why are you not coming to school 2 days? I'm a kind of busy, that's why. Hey, Fauzi, na ji gashi auren ki ya fito. Ni? Wai ne na ga muku karyan nan ne ni kam. Na ji ba wanke yana ta faɗa kwanakin baya. Ki za ki aure. Kin ma za ki auren da gaske. Kar ki manta mana kati. Ba wani aure fa ni ba ran yi aure ba. Kamar auren Hauwan nan kan za mu ci rufe. To, Malam Sani, ina ga shine abun da yasa na yi sallama a gidanka a wannan lokacin. Gaskiya Malam Umar, na ji daɗin ka. Wallahi Allah ne ya turo ka ka zo ka cire min wannan abun da yake kai na damu. Ina son ƴata ta yi aure tunda kai ka duba ka ga zaman mutuncin mu yayi. Mu hada yaran mu aure. Alhamdulillah. To, bari in kira ita uwar gida. Salamatu! An bai gida. Zo, Salamatu, muna da babban bako a gidanmu. Gaskiya Malam Umar, ƴata na ji daɗi abin da kai tunani yayi. Zo, Salamatu. Zo, muna da babban bako. Zo, zauna da ni. Sallar zuwa malam. Hajiya. Na. Barka dai. Na yi ne. Lafiya kalau. Ya gida. To sai godiya. Ya iyali. To mun gode Allah. Sallar zuwa. Ya iyalin kuma. Lafiya. An same ku lafiya. Lafiya. Sani Hajiya. To, Salamatu. Na mai gida. Dalilin da yasa na kira ki shi wannan abokina ne Malam Umar. Saboda mutuncin tsakanina da shi ya duba ya kalla kada abun ta rabu. Haka dai. Ko ba haka ba? Haka. Ko bayan bamu nan. Ya ce ya kamata ɗansa da ƴata su yi aure. Ni kuma na duba abun. Bai gida ba so bai kake faɗa ba ban ji ba. To. Kace. Da ki sani da kake sani na zantar cewa wannan babban abokina ɗansa zai aure 'yar mu Fauziya. Shine ina so ki kalle sa. Daga yau kenan. To Malam Umar ita ce mata nan kenan. Hajiya barka dai. Malam Umar. Hajiya. Da na sa abun da ya kawo ka gidan nan ne da ban maka gaisuwar mutunci ba. Hajiya? Na'am. Malam Umar in tambaye ka. Da ƴarka ne zaka bada ita ka aure ta shekara 15 Malam Umar? Haba Malam Umar. Hajiya sallama muka a gidan. Sallama me Malam Umar? Ta shekara 15 ga makaranta a nan kun zo da kuna maganan aure na me ba zai taba faruwa ba. Salamatu, keep quiet my friend. Salamatu, how dare you to challenge my guest? How dare you? Ina ka fara bajiya. In ba gidan nan aka fara ba fa. Ka je ka bada naka ta yi aure. Salamatu, to bari in gaya miki. Da kiki da ki so mun zattar kuma mun amince. Yata ta yi aure. Ba ta je makarantar ba. Yawwa. Ni da kai a gidan nan mai gida ko da ka saka ba sa ka aure shi ba. Ba sa ka aure shi ba. Ka je ka bada yarka aure. Hajiya kar jama'a su ji. Kar jama'a su ji sallama dai nayi a gidan nan. Abun kunya. Hajiya sallama dai nayi. Su ji. Kar jama'a su ji. Su ji. Abun ji ne. Da yarka ne da zaka yadda haka ba. Yi hakuri Hajiya. Malam Umar, wato ita matana ba tana son iyata ta yi ta zuwa makaranta. Wasu munafukan malamai suna koya musu wani abu wai yoyon fisari kuma duk wancan karya ne. Wallahi tallahi da ni na gaya ma na yadda na amince ɗanka ya aure yata shikenan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Nagode sosai. Nagode sosai Alhaji. Nagode. Alikawo rana. Amin ya rabu. Ta zo ta wuce. Amin. Mun gode sosai. To ba damuwa. Yanzu tunda abin ya zama haka bari in je in shaida mar. So da a fara shiri tun da wuri. Ba damuwa. Wallahi ka salamu alaikum. Salamu alaikum. Nagode sosai. A kara ba ma ji hakuri. Ba damuwa ba ta da ita da tana nan da ba ta nan.
ka san shani mata a ba su hakuri ba damuwa assalamu alaikum ni dai nagode ba damuwa yawa thank you to nagode sai an juma kai uwar gida lafiya da salati uwar gida ki fito uwar gida fito mun shiga uwar gida me gida me ya faru kuma uwar gida wannan dan uwa nan da yake turo mana kudin noma na'am to wallahi Allah ya masa rasuwa uwar gida kai ni kan na shiga nawa ya kare damina ta dauro wa zai bani me gida yanzu farin ciki nake da shi Foziyana za ta yi makaranta ya kamata a cire ta makarantar can don kuɗi ya zo yanzu. Lallai. Canza mata makaranta mai gida. To, uwar gida? Na. Yau ina zantar miki ki shirya zaki ma kishiyanki marabta. Mai gida ban gane ba. Ban damu da kishiyan ba amma dai makarantar Fauziya. Uwar gida kuɗi ya zo kan ai dole a yi miki kishiya. Ko Fauziya ta aure. Go Fauziya, go meet your husband. We are to keep secret. We are to participate in any meeting we call. And here is a new member. Yourself. I promise to abide by the rules and female angels. You are welcome to the female angels court. Do not fall in love with police officer. Sisters will help you and teach you how to get money. Fear not, for we are with you. Do whatever please you in this campus. The mother angel will protect you. The mother angel own the campus. Duk wanda ya ci tuwo da mu, miya ya sha, bai fara ba ku.
buga goro kwanan ki bubude sai kin samu mana miliyan 2 nan ku fito nan shiga kina ce ba kudi a gidanki na ga ba kudi a gidan wani ya muku kariyan nan ne ba kudi a gidan wannan nan ne gidanki yayi kin na kwayoyi wani ya ga muku kariyan nan ba kudi a gidan nan bari a fito da shi ba kudi ba ko naira 5 a cikin gidan nan ni na ga muku kai tun da su ba kudi mene yaran nan suna bada mu cikin daki ba kudi a cikin kina ce ba ki da kudi kina da gaske me na ganin mu da guduwa kin san bara an kama ki bane me na guduwa to sai mun ga kudin nan dama ai ba kina ce ba kudi a cikin dakin ki ba kin mayar da mu ba mu da wayo ko kin mayar da mu garori ki to gashi mun samu kudi kina da hadama fa irin kudi da yawan nan irin kuna kuna bar iyayen mu su mutu da yunwa kana gani shiga daga miliyan 2 mun samu a gidanki kina ce mana ba kuɗi ba ni kwayan ba kwayan kuna sayarwa da ke da mijinki ba kuɗin banza so poison so baba so do you mean yan matan nan su suka hada wannan bejin nan wayan matan suna kashe irin wannan kuɗi kaga matan nan na danger on the campus let me tell you fact like seriously ina tare da su fa shi yasa nake bunsuwa fa forget to I swear to God bet yan matan wani aiki suke yi student ne fa kamar ni da kai fa kai ka bari kawai fa these ladies that you see ba na den da pimp our campus idan yana tare da su fa nake ga ma ban da kura ne nake na confirm girls man idan wannan matan ne ka bari kawai ni ga just forget I swear to God those girls na den da on the campus I swear yes like man the expenditure is too high wannan ma karamin abu ne yayi da gaske do you know these girls them bad them dog man kaba su ne fa suke fitar da ni fa ina tare da su ban da kura wannan campus din duniya gaskiya dai I swear to God wannan wankan kan na su ne forget I will just link you to them I say make them come I go introduce you to them I really trust you my guy introduce me to them no worry kaka da ba da ba ga matan ma suna zuwa like us ba sa tira just be like we can't push you hard. I'm feeling down. Adam Safari. Hey, I'm shot. Sure. Yeah. Wow. Sana Adam. Are you new in this camp? Yeah, I'm new. Wow. So what department? My group. Biology. Huh, really? Yeah. I'm in mass comm. You're not looking bad at this. Thank you. You're such a nice guy. I'm doing great. Let's dance. For sure? Yeah. Really? Poison? Are you killing me? Are you serious?
yaushe ne? Da gaske? It's good to meet you as a friend. Oh, pardon, I gode maka. Can I have your contact? I gode maka. 070. Thank you. Okay. Charlie, duk wani abun da yake faruwa nan a garin nan, now we own this town. Mu ne masu garin nan. So ku mu bata muku fatin ku ai ba wani abu bane. So I'm here for peace. He who bring wine, bring peace. Kin ga za kamar na zon bata fatin ki. Mu da ku daya ne ai. DJ, hit the track. Let the party continue. Body in your language. Amma. Kin san da nazo na shiga gurin mutum din can. Yanzu ko yace min wai shi kwaila yake so. In can't dey press me anyhow. Now so in say in like small children. All these married men, when they want to settle down with their wife for house, we go teach them to settle down. Now we be settle down. Not be money. We go chop their money now. Forget the idiots. Mama, I like the way you just patch in it. You can't dey press me anyhow. You ain't no Charlie for this side. It be like say no. Mama, I trust you. That ATL we know they return am. Zamu kakkarya mu zubar ne don in mu me za kama mu. I trust your hard work, mama. Someone they fear like this. Ha. They fear like this. Forget body they shake now. If they don't settle down with their wife, who they settlement? Zamu koya musu the settlement. Forget about them. Charlie, oh. Poison, you fuck up. I beg, Charlie, you fuck up. I beg, no vex. Please, I'm a Charlie. I beg. I don't say I fuck up, but I live in a bunny. I didn't list the most secret now. Just about no one saw a cassa. But you don't say you fuck up. I know I fuck up. I even come work out about that. Poison, you fuck up. Poison, you fold my hand. Why you go talk to police? I not take police anything or lie. I not cast them all the big secret. Cause I just brainwash them. Come on. Poison, don't carry wahala come outside. Poison, you don't say you be my man. No, they pour our hand anyhow, please. Wannan shine na karshen warning naka fa. Mata kuya you no go happen again. Trust me now. I beg. Don't kill your last. Rest leg for me small, you no go happen again. If you try anything, me go use my hand kill you. Now we be what ends. I know it go happen. But you try, Shas, you don't tell them anything. Yeah, try. Nice one. Omo, I carry big move and come for us. I swear to God. Say you know that Dr. Usa. You know his son back? I know. You know his son know the country. So his son go come back and the boy seriously in a big money. Oh boy, we go convert them to paper. Seriously. I better collect them. Why they happen now? How we go the team be say we go just say the plan. More sit down, go in line. How we go capture this boy, collect every way they go body. Now so. Or someone just capture them. So how they do it? Let's say we use money. Abi? Yeah. God didn't go fit capture her. Mo just use her. You don't say Mama, you where you know poison always they fall out. I beg. Mellow. That don't pass. I beg.
You sure? Bygone is bygone, I beg. Bygone is bygone. You don't pass, you know. Chillax. She understand. More just say how we go capture that boy. Now paper in B. Thank you, try you. More fuck the one. You anytime when you fuck up, you call the carry drinks. I beg, no vex. Now bless him, self. Bless him. Groove him. I beg. No vex. So Goldie, more na take him. I beg, no gonna no vex. I beg, take him. Bless him. You know, see what? If that deal done, not be small movement. I sure. But let them make you see for my bed. No vex. Right. Amen. More na take him. I see red like this now, like this with eyes red. I swear. Boys, you don't need to fear. Now we get it down. One call. You don't come up. Seriously, Najida the end of commissioner. Yeah, why apart because I actually seriously I like this. I'll go this to say I appreciate that. Yeah, our money now, our money. More just out body go capture. That's like it's up on wasan kadan mukalla. Chera to classic. Yo, fly. See, having big dreams of driving Mercedes. Never knew that hip hop will eventually save me. Even the Wences were numerous. Shot call Big Nas, maybe bust a bus. Heard the first jump way back with Uncle Joe. Dip lyricism manifested on the flow. So I gradually started reciting the lyrics. Walking in the light, but invoking the spirit. Little by little, the confidence grew. Now we spit off the dome and we do without limits. Hip hop just to hold me like a diligent several now responded. Now I'm blinded to any other cottage job. I've been doing this eternally cause we're bonded. Making beats with a cool king pot. Production started with fruity loops. We rapped only whether it was hot or not. Gave ourselves names to forming groups. Now we rehearse on the pace, the things and the same. Pursuing your dreams, we're having no change. No matter the weather, we're keeping it hot. And if you can't cope, then you better just go. Maybe I should slow it down a little bit so they can hear me. We releasing tracks on a daily basis. This rap is impressing me rarely. We've been doing it before the mobile phones or the internet. Now the fake rap rappers been ruining out the whackness, spilling to our continent. Damn. Through the eye of the storm, before the new day was on, we've been doing it. When the will wasn't known, but now those days are gone. We've been doing it. Cause forever we're young, still gonna be here for long. We've been doing it. Here's a gift for the pain, we're surviving the winds of change. Taking you back to the golden age. Hip-hop wise, I'ma play the sage. When it comes to the flow, I'ma flip the page. Stand on the stage till the mic ablaze. When I walk it on talk, nothing wrong with them cats. Stay on the grind and no time to relax. Chasing the dough, trying to make me a stack. Tossing the drink, keep my brain on track. Make it real short, I'm a game man whack. Sparking the toss. Stop that! Stop here.
neman mu a gari. Biyu Madam Hoa, na uku Poison. Tun lokacin da aka kama Poison har yau ban yarda da shi ba. Ya kuke so mu yi da Poison? Mama, ni na gaya miki tun fari ba na yarda da Poison din nan. Gashi yanzu ki ga abin da ya mana, sai ka tani akai da bazai da polisawa ke ta zuba mana a gari. Me I no trust this Poison at all. I no like the guy. Ganin Poison din nan bakar addini ne shi. Ya iya dafi. See me I no dey like Poison. No like him. San I no like him. In the two fuck up. Da ba don mun kira commissioner din nan ba. Da har yanzu yana kulle. Amma da suke trust da mun bashi mun kira ya fita yanzu yana mana cin fiska. Ai wannan ba yi bane. Me za mu yi da shi kuke gani? Ayi shiru da Poison. Poison. Shy to me una not trust that boy. Now you see wetin dey happen. Me una just highlight him. Silence. That's good. What about Madam Hoa and DPO? Mom, this Madam Hoa, we need to deal with her seriously. In ba haka ba za ta bar zuwa wurin polisawa tana gaggaya musu magana akan. Ya kamata mu kashe ta. Mama, for this DPO, abu sauki, family insa gaba ki daya zamu kidnapping, so that we put more fear in him. I don't hear always you na talk. As we dey go back, nobody should reveal the secret out. Even Poison, that teeth una go just dey show am, una no tell her anything till we meet. You may go. Ke me kawo ki ne wai? Haba. Me kika zo yi ne? Mi da munki. Ku gane ka ruguwa fa. Ki zo ganin waye? Na so ganin wo. Ku matan nan sha nun kwayi business ne. Kun gani woga kan an samu damuwa kan shine kiya mun bari yanzu ka ga woga. Da ka san damuwan da nake ciki kan. Da ba za ka tambaye ni me yasa na zo ga ba. Ce masa gwamnati ne ta zo ganin shi. Ina ga miki zan gwada jin kalla dai. Kun gano woga ya da to mun bai da baki siya ba. Ba ki zo da kuwa ba kam. Woga siya nan. Gullun tana waje fa mata tana ta kalle ka in ba san me da manta ba jikinta sai wani bari yake tai soyi ce to da siya waje bari zan tambaye ka tukunna sai wata ta shigo amma ka tabbata cewa ita kadai ne a da aminci ne an gama zo mu ci bai Last month, akwai masara, akwai da one man for a woman, but for your mother, happy number 11. Akwai da akwai babban Shari ta mutu. Poison ya inda ni ne ke ba zan damu da rasuwanta ba domin na giya mata tun da farko Adams police ne ana amfani da Adams ana investigating naku shine sanadiyan kama Poison bataki ni na bada order domin duk abubuwan da ya kamata ta kare ta gagara now commissioner police an canja shi saba ka domin ishin yaro nan na ji cewa kuma kuna shiri za ku fita a karasa da ku batun yaro nan amma idan zan baki shawara ki zama ki tun a ishin nan inda kin ga yanzu communicate nake da mutane akan ishin yaro nan yayi zafi ya fi yanda kuna samani a communication na kashe sim da kin ga sim yanzu kin ga wayar na kan sannan na
kai sim sun fi 30 abunda ta gagara yi kenan ba za ka taɓa ka amfani da sim sun biyuwa ka gama shi ka aje shi so amma ni shawarar nan baki inda ishu nan yayi zafi yanzu ke mara san idan kin bude kina gani da har aiji ya sa kanshi a ciki ku yi zaman ku ga Facebook notification ina ta samuwa ga bakin daya gaskiya akwai da ki bari kawai inda muka samu kanmu yanzu masifa ne kina gana ita ta samu ta ji magana tun farko akan Adams nan da ba mu kai nan ba an tracking wayan poison ta gagara ji shine sa na bada order kada bi da ita na gaya ma Charlie ta samu SUG president tun yaushe sai address issue ta gagara now GB za a explain naku so shahar nan ba ki cewa as soon as deal na yaron nan muka yi succeeding ko ya bata dalilin da ya sa na kira ku game da assignment da na ba ku game da matan nan da sun bi sun addabi mana gari ASP Yusuf yes sir Shola yes sir gaskiya na ji daɗin aikin ku thank you sir and then Aisha gaskiya na ji daɗin zuwanki I do appreciate what you have just done game da matan nan za ki gaya min abu kaɗan game da abun da kika sani a kansu kamar yadda ka sani an turo ni ne daga Abuja IG ne turo ni daga Abuja domin na ji bayanin kidnapping nan inda yake yawa a nan north east nan na riga na haɗu da 'yan matan kuma sun ga sun karɓe ni sun sani suna gani na kamar ni ɗayansu ne oga wato abun da yake tafiya ba asalin wanda ina gan yana da hannu sosai akwai wani family man ba za ka taba expecting wannan yana ciki ba sunan shi last man because da na je na samu na yi collaborating da shi informant yan matan din sunan shi poison so muna zo ne sai shi wancan last man ya zo ran da ya zo ya fitar da bindiga a gabana so I just pretend mun gaisa mun yi kome so sun yi magana off the road akan yaron din bet ni na san as long as yanzu since we are together za a yi working din because yanzu for now ina planning how the operation will move on shi yasa na ce to bari in gyama because yan matan ma so far ita gang leader su ina neman ta ita gang leader matan din ina neman ta so zan iya kira ta gobe ta zo ta same ni mu yi dan hira da ita if there is anything kuma I will report to you before we proceed because magana kidnapping nasu nan that's the only thing because even a makarantar yaran sun fi karfin makarantar oga that's the serious matter yaran sun fi karfin makarantar because daga kalle su da bindiga irin poison shine informant su zai je jiya nan ya dawo ya gya musu ya haka so this is the key but the main wanda yaron na wurin shine last man shi last man nan shi ya kashe shadi shi ya kashe poison ranka da ne na san duk inda suke mitin na san duk waɗanda suna kokari su yi initiating nasu cikin wannan cultism din nan sannan kuma yaran nan sun fi karfin makaranta wanda ma ko result ma suna zo su yada duk inda aka gan su kuma yara suna guduwa so these girls are very dangerous sai mun sai da kyau sai mun sai da kyau sosai batun maganar yaron lecturer nan da aka yi kidnapping nashi ranan da za a je a karɓar son din a ranan din ne za mu kama su duka DPO wayannan matan nan sai mun sai da gaske ina kudin da za a kai musu din nan a wurin na san dukkan su za su zo daga wurin sai mu risa da su
da kai da Caps za ku fito ta baya a inda za a je kudin nan. Ku tabbata cewa ba wanda ya tare ku da za ku doka. A idan kun gama ku sami ma meeting point. Sannan duk yanda za a yi na gaya muku cewa kar ku yi involving jami'an tsaro, amma na tabbata cewa ba ku san cewa duk taken ku mun sani ba, amma a shirye na zo da ku domin ku ina shirye. Idan kuna son yaro nan inda na faɗa akwai ita moto babban da an aje ta, ku aje a sama wurin. Za mu karasa sauran, sannan zan gaya muku inda yaron yake. So idan muka iya muka tare su, mu za mu yakacin kokarin mu same ku a wuri sai mu wuce. Ina ce mun gane. Sannan komi yaya za a yi kowa ya dawo da rai. Na ce komi yaya za a yi ku tabbata cewa mun haɗu a inda mun shirya. Last man, an kore mu a makaranta fa. Gaskiya kuma ni abun ne na damina har yanzu. Last man, mu fa ina son tuna ma batun maganan Shali ne. Ba batun wai 60-40 fa. Kawai in za a yi 50-50 a yi. Don't shoot. Ka jabe ni wani sune suka sace ni. Please. Saya, ko harbe ka. Daga hannunka. Juye.
Na ce ka juye ba? Last man. Dama na daɗe ina neman ka. Masu ɓata gari kawai. TPO. Shi yasa ba ka taɓa kai abun girki ba. Ka ajiye wannan abun, ka yi arziki. Inda kwamishina mai tafiya ya yi arziki. Akwai harka idan ka aje ka tafi da ni ba za ka sake talaucewa rayuwanka ba. Ka ji mu 'yan sanda yanzu nan masu bata kasa ne? Wadancan ne wanda kuka bata kasan nan tare da su. Wadannan 'yan sandan da kana kallon nan masu kishin kasansu ne. Kuma mu yanzu ba mu cin hanci. Kuma yau za ka gane kuskurenka domin karshen ka ya zo a yau. Kira min Shola. What's up? Easy. Dalilin da yasa na kira ku shine an turo signal ne daga Abuja. Aiji ne ya turo signal. Ya ce min kuma don da na ga signal din na kira sa ya gaya min akan gaskiya ji daɗin aikin ku. And on 15 we are going to Abuja. Domin I am promoting now. So ya gama shirya komai da komai. So on 15 sai ku shiri. Wato watan da za mu shiga kenan. Thank you, sir. Congratulations. Permission, sir. Easy.